Aku mai bakin magana a yau, mana zo zan yi magana a yau, magana a yau da shi yau da baba ko an yaki ko duk dai lokacin ga ɗaya na ya zama musu abin da ya zama. Mu haɗu da rafi. Babuge. Malam babuge. Babuge Najeriya. Ina magana sai ga. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ka taimaki. Ko babu kowa yau gaba. Muna nan Da ta ka taba don nama dai. tsaraba da tsaraba. Wallahi. To yayi. Bana buge ni ba. Kai an rabon ka na abai goka ba. Ai lamurin Allah shi. Duk abin da ka san shi rabo ko cikin wuta kana samun naka. Masha Allah barka. Magana ka haka take ku ci gaba da shi a ku kai tun da ka samu idan magana ga dama. Allah ya san. An ya shekala. Kai. Ana bu. Ina jin ka musu. Da ki akwai zaki. Wai. A gaba nan. Lokacin da zarki ta wa shigo a Najeriya. Lokacin nan na an ka naɗa shugaban Najeriya na farko. An ka ce to tun da ta taho kuma za a bikin naɗin shugaban ƙasa. To bari a game su lokaci guda a taho a ba shugaban ƙasa. Lokaci guda kenan. Ya tattace mana da ke. Cikin iko Allah ke tsaye. Amma kai ba karamin dan renin wayo hake ba. Cikin iko Allah ke. Ana samun gunki mai kyau. An ka ba shugaban ƙasar Najeriya. Idan ya sha ya jirgi a daɗinta. Ina tsakiyar sha. Jin ɗaya mun kayan ce ya ce ai shi ya bar lamarin shugaban ƙasar nan ya ba mataimaki ne shi ne na gonar da ke ci gaba da shan. Akan tsabar zaƙinta. Amma ba karamin dan renin wayo kake ba. Na ga sani. Ai baka sani ba lokacin da renin wayo zo Najeriya. Sai da aka kai mu shugaban ƙasa shi. Ya tantance sannan renin wayo zama dan renin wayon kwarai. A Najeriya. Nope. Amma dai walakanci na haka ne ko. Na ka sani. Lokacin da wulakanci ya zo Najeriya. Bai zama dan wulakancin gaske ba. Sai da aka kai mu shugaban ƙasa shi ya yi mai zanin sannan zama wulakancin kwarai. Sannan mutum ya yi ma wulakanci ga galibi. Lalle kun nuna min cewa kun haukace. Ina ga sani. Lokacin da hauka ta zo Najeriya. Wallahi sai da an ka tantance sannan ta zama. Na barku lafiya. Ga maciji